A labaran za ku ji cewa asusun ba da bashin karatu na ƙasar nan zai fitar da kimanin naira miliyan 850. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta gayyaci masu zanga-zanga zuwa gidan gwamnati. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa an kashe 'yan jarida Al Jazeera guda 2 a Gaza. Muna kuma tafa da labarin wasanni. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar mai malari dauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis 1 ga watan Agustan shekarar 2024 wanda daidai da 26 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. Asusun ba da bashin karatu a ƙasar nan ya ce zai fitar da kimanin naira miliyan 850 a jiya Laraba ga ɗaliban da suka nemi bashi. Wannan ƙari ne kan naira biliyan 1.7 da asusun na Nelford ya riga ya baiwa ɗalibai kusan 20,000, kamar yadda shugaban asusun Akintude Saiwa ya bayyana yayin taron manema labarai. Tun da farko Mr. Saiwa ya ce an amince da bayar da bashin 260,000 ciki har da kuɗin karatu da na zuwa makaranta. Ɗaliban ƙasar nan kusan miliyan 1.200 ne ake sa ran za su amfana da wannan shirin da gwamnatin Bola Tinubu ta kaddama a shekarar da ta gabata. An tashi baran-baran a majalisar wakilai lokacin da ake gabatar da buƙatar sahalewar shugaban ƙasa Bola Tinubu damar karɓar aron kuɗi daga CBN babban bankin ƙasar nan. 'Yan majalisa na ɓangaren adawa sun fice daga zauren cikin ɓacin rai saboda a cewar su majalisar bata saurari ra'ayinsu ba kan batun. Mataimakin kakakin majalisa Benjamin Kanu ne ya gabatar da buƙatar da ta nemi ƙara adadin kuɗin da CBN zai iya baiwa gwamnatin tarayya bashi da ake kira Ways and Means ba tare da sahalewar majalisun ƙasar nan ba. Ƙudurin ya nemi a bayar da bashin kashi 10 cikin 100 maimakon biyar da doka ta tanada a yanzu. Masu shirya zanga-zanga gama gari a faɗin ƙasar nan domin neman gagarumin sauyi da zai yi wa talaka daɗi sun yi watsi da shawarar da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi na su taƙaita gangamin ga wasu wurare. Babban sufaitan 'yan sanda Kayode Ebetukun ya gargaɗi cewa gangamin na iya zama wata dama ga ɓata gari da ke neman kitsa tashin hankali. Sai dai ƙungiyar Take It Back, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar, sun yi fatali da shawarar 'yan sanda. Masu shirya zanga-zangar sun bayyana wuraren da za su yi gangami a babban birnin tarayya Abuja, da jihar Legas, da Benin, da Bauchi, da Yobe, da kuma Rivers da jihar Osun. Kafafen yaɗa labaran ƙasar nan sun ba da rahoton girke sojoji da 'yan sanda a wasu tituna gabanin zanga-zangar da za a yi saboda tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnati ba za ta lamunci kowane irin tashin hankali ba yayin zanga-zangar da ake shirin yi. Yusuf ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga 'yan kasuwa da sarakunan gargajiya da malaman addini a gidan gwamnati da ke jihar Kano a jiya Laraba. Gwamnan ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke wurin aiwatar da manufofi da tsare-tsare da nufin inganta rayuwar al'ummar jihar. A halin yanzu gwamnatin jihar Kano tana ɗaukar nauyin ɗalibai sama da 1,000 da ke karatu a ƙasashen waje. Hakanan gwamnatin na aiki tukuru domin tallafa mata da kuma yaƙi da talauci a jihar ta hanyar wani shiri na wata-wata wanda tuni sama da mutane 5,000 suka amfana, inda ake biyan su 50,000 kowane wata. Kuma an kashe akalla sama da naira miliyan 260 a cewar gwamnatin jihar Kano. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na TCR. Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta ce wasu ma'aikatanta 2 sun riga mai gidan gaskiya sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai a birnin Gaza. Rahotanni sun ce an kashe 'yan jarida 2 ne a lokacin da suke ɗaukar hotuna a kusa da gidan jagoran siyasar Hamas, Ismail Haniyeh, a sansanin 'yan gudun hijira na Shanti da ke yammacin birnin Gaza. A cikin wata sanarwa da ta fita, Hamas ta yi tir da kashe-kashe da kisan 'yan jaridar, inda ta bayyana haka a matsayin mummunan laifi. Isra'il har kawo wannan lokacin ba ce uffan ba game da kisan 'yan jaridar 2. A wani labarin, ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta tabbatar da mutuwar babban kwamandan Fuad Shukur a harin da Isra'ila ta kai masa a kudancin birnin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ita ce ta kai harin na musamman da ya kashe Shukur ranar Talata. Tun farko Hezbollah ta ce Shukur ya tsira daga harin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutum 3 ne ciki har da yara 2 aka kashe tare da raunata wasu 74 a harin. Harin da aka kai kan unguwar da ke cike da gidajen jama'a ya faɗa ne kan unguwar Harit Harik kusa da ginin majalisar Shuran ta Hezbollah. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi. To a labarin wasannin namu na yau za ku ji cewa ana ta fafatawa a wasannin sada zumunta tsakanin ƙungiyoyin Turai. A daren nan kuma an fafata tsakanin Chelsea da CF America,
inda Chelsea ta lallasa CF America da ci 3-0. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kara da Arsenal har ta lallasa Arsenal ɗin da ci 2-1. Ita ko Crystal Palace ta samu Wolves ta mata ci 3-1, yayin da Leipzig ta Jamus ta lallasa Aston Villa ta Ingila da ci 2-0. Uba kuma Real Madrid ta sha kashi a hannun AC Milan da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Manchester United ta lallasa Real Betis da ci 3-2. To har ila yau a cikin wannan daren labaru guda biyu marasa daɗi sun shigo game da Manchester United, wato labaru waɗanda magoya bayan Manchester United ba su ji daɗinsu ba, inda za mu ji cewa Rasmus Højlund ɗan wasan gaba na United ɗin ya samu rauni kuma ba zai buga wasa ba har sai bayan mako 6, wato lokacin an fara buga wasannin Premier League. A ɗaya bangaren kuwa shi ma sabon ɗan wasan da United ɗin ta ɗauko, wato Lenny Joro, zai fita na tsawon wata 3 bayan ya samu rauni a kafarsa duka a wasannin da aka buga a baya-bayan nan. Za kuma ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, idan aka zo magana game da wato tashin 'yan wasa daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiya, Arsenal ta matsa lamba kan Mikel Merino domin ya taho ƙungiyar ta Arsenal daga Real Sociedad. Ana sa ran za iya kammala wannan cinikayya ne nan ba da jimawa ba. Shi ko sabon kocin Barcelona wato Hansi Flick ya sanar cewa yana so ya gina kungiya ne kamar yadda Pep Guardiola ya gina Man City a shekarun baya inda suka ta cin kofuna. To shi ma Hansi Flick din ya bayyana aniyarsa ta yin wannan kokari na ganin cewa ya gina tawaga ta Barcelona, tawaga mai karfi wacce za ta rika cin kungiyoyi da dama a wasan da za ta ringa bugawa. To ku cigaba da bibiyar mu a shafukan na TikTok da Facebook da YouTube domin samun labaranmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar. Kafin da ya sallama da ku ga beta muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa asusun ba da bashin karatu na ƙasar nan zai fitar da kimanin naira miliyan 850. A kuma labarin na yau kun ji cewa gwamnan Kano ya gayyaci masu zanga-zanga zuwa gidan gwamnatin jihar. Da ya ƙetare a labaran kun ji cewa an kashe 'yan jarida Al Jazeera guda 2 a Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok domin samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura.